أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التقلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddar saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka muna roƙon Allah ya karbi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata. Wa ine muku barka da sallah, ina roƙon Allah ya karɓi ayyukan da kuka yi cikin Ramadana. Allah ya sa ya zamanto shine sanadiyar rabauta ku gobe alƙiyama. Mu kuma Allah ka zo ta mu da ikhlasi, Allah ka sa duk abin da muke ci gaba ne ga musulmai da kuma addinin musulunci. Allah ya sa ɗaukaka ne ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu albarka, wani ɗan takaitaccen bayani nake da shi dangane da yan tatsiye. Dangane da ‘yan tatsine, ‘yan ƙada ƙato kenan. In baka gane su ba, waɗanda suke da'awa cewa su alƙur'ani kawai suke bi, da'awa ta ƙarya, wanda lokacin da suke faɗin haka za ka ga dai dole suna bin alƙur'anin ko sun so ko sun ƙi. Kuma daman ai abin da ake izina da shi shine aiki. Dan ka ce kana bin alƙur'ani da hadisi sa'annan kuma ba a ganin athar na wannan hadisi tattare da kai, da'awa kake, a baki kake yi, kuma wannan sai ka shiga faɗin Allah, ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqatan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ya ku wadanda suka yi imani, dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? To ka ce kana bin alƙur'ani da hadisi amma ba ka yin su a aikace, to wannan sai ka shiga cikin fushin Allah. Haka kuma ko da baka ce kana bin alƙur'ani da hadisi ba, sai aka ga aikinka ya nuna cewa wannan hadisin kana bin sa, ko ka ƙi ko ka so, wannan kuma sai da'awarka ta koma shiriri ta ne, hauka ne, rashin tunani ne da rashin hankali. Wanda wayannan mutane zaka ga ayyukansu cike suke da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba wanda ya koyar da wayannan ayyukan da suke face Annabi Muhammad cikin hadisai, amma sai su fito da su ga su ba sa bi, wanda ƙarya suke yi, wanda daman ai a aikace shi yafi ƙarfi, kamar yadda suke cewa al-bayanu bil fi'li aqwa min al-qawli. Bayani a aikace ya fi ƙarfi ka faɗi a baki. To a aikace suke aiki da hadisi, kawai dai wawaitar da hankalin mutane suke, su ce ai su ba sa bi, kuma wallahi ƙarya suke. Sun ƙi ko sun so suna bin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To akwai wani malami daga Nijar, sai ya je ɗakin Allah, Ka'aba kenan, sai ya yi bidiyo. Da ya bidiyo sai yake cewa masussuka gani a ɗakin Ka'aba, kuma Allah ya ce a yi ɗawafi, ku gaya min ta ina zan fara. Wannan tambaya ta fusata su, saboda tambaya ce wacce ba za su iya ba da amsar ta ba. Tambaya ce wacce daga wannan tambayar ya kamata masu hankali su fahimci cewa waɗannan mutanen ba addinin Allah suke ba, wayannan mutanen son zuciyarsu suke bi, wayannan mutanen ba su da dalili. Shi yasa tambaye saboda tsaurinta sai wani yazo ya fito, bayan ya gama surutunsa da shirmansa, sai kuma yake cewa ya bada amsa. To za mu koma mu duba amsar da ya bayar, shin ta bayu ko dai shirme yayi. Wato akwai wani abu da marasa gaskiya suke yi, shine lokacin da aka tambayi mara gaskiya ya faɗi hujja, ya faɗi dalili, to in ya san wannan hujjar ba shi da ita, to baya tafiya direct zuwa ga bada amsa, zuwa ga kawo wannan hujjar, sai ya fara karkacewa
sai ya ta shirme. Ma'anar ko hikimar yin haka shine kai da yake bawa amsa in ka zo a maimakon ka tafi kan amsar da ya bayar sai ya kaɗa ka can, sai yanzu in ka tashi sai ka yi ƙoƙarin kare kanka da wannan shirman da ya yi, da wannan abin da ya kawo wanda kharijil mawdu baya cikin abin da ake tattaunawa. Kaga in kai baka gane ba sai ya kaɗa ka sai ka bi shi, saboda ya san in ya tafi kan amsar direct kai ma ka zo kan amsar da ya bayar direct, kowa zai gane cewa ba shi da gaskiya ba shi da amsa, to tsaya ya kaɗa ka jeji. To idan baka faɗaka ba in ka bi shi can to ya ci riba, daman haka yake so. Shi yasa to irin salon da wannan wanda zan danna ya bi kenan, da haka mu ba za ka kaɗa mu can ba, dan mun fi ka wayo, mun fi ka tunani, sa'annan mun fi ka sanin yanda ake dabara ta tattaunawa. Duk wani mara gaskiya, musamman mu ɗaliban usulul fiqh, baka zuwa kai mana wayo. Duk yanda zaka kaɗa muna kallon ka, duk yawon da zaka yi kana waje ɗaya, kuma baka isa ka zo ka canja mana topic ba. Dan haka za mu tsaya ne kan topic, baka isa ka kaɗa mu ba dan mun fi ka tunani da wayo da hankali, kai da kake ɗan ƙala ƙato ma. To mu koma zan danna shi ku ji irin wannan hikimar ko irin wannan dabarar ko irin wannan wayo na 'yan falsafa shi ya so yayi a wajen. An tambaye ka cewa ga mutum ya ce gashi a ɗakin Allah, ko kun ce Qur'ani kawai kuka yarda da shi, to yanzu ku gaya masa ta ina zai fara ɗawafin, ta ina zai fara. To da yake ba shi da wannan amsar, saboda amsan nan dole cikin hadisin manzon Allah take, to da yake ba shi da wannan amsar sai ya dabara tsaya ya kaɗa shi jeji, sai ya kawo wani abu wanda kharijil mawdu, wanda bai gane ba shi da dabara sai ya bi shi. Kaga in ya bi shi yanzu mutane ba za su gane cewa ya gagara ba da amsar ba, sai da ya gama shirmansa kuma sai ya tafi ya kawo amsar. To yanzu duk shirman da za ka yi ba za mu kula ka ba, dan ba shine topic ba. Za mu danna ka gama shirman, ka gama hayaniyar, ka gama surutunka, sannan kuma mu koma kan amsar da ka bayar, mu ɗau hannunka mu nuna ma mu ce har yanzu baka bada amsa ba. Haka za mu ma yawa, ku ɗan bari in ɗan danna shi yayi wannan bayanin nasa, sa'annan kuma sai mu koma kan amsar da ya bayar. Ba za mu taɓa wannan shirman da ya ba za mu taɓa ba. Shi mai girma yanzu kan na faɗo a kaba masu ba na faɗo kaba sai na zamu so kaba ya a ce zuwa na faɗo zan aiki a shi na kuma ra zan misali na faɗo kaba sai na zai zuwa kaba ta damu da farko yana kewayawa zuwa bani an ji kace cewa wani ya kawo ta kewaya girman ɗakin nan mai albarka kawai shi ke yasa Allah ya yau ku ɗan yi haƙuri da Allah, mun samu matsalar network ne, ku yi haƙuri, mun samu matsalar network ne. Za mu ƙara dannawa saboda ku ji yadda ta gani. Ina son yin ɗaya magana akan wannan shi mai girma yanzu kan na faɗo a kaba masu ba na faɗo kaba sai na zamu yi so kaba ya a ce zuwa na faɗo zan aiki a shi na kuma ra zan misali na faɗo kaba sai na zai zuwa kaba ta damu da farko. To ɗan uwa masu albarka, ku yi haƙuri, network ne, ku yi haƙuri, insha Allah za mu ƙara dannawa. Shi mai girma yanzu kan na faɗo a kaba masu ba na faɗo kaba sai na zamu yi so kaba ya a ce zuwa na faɗo zan aiki a shi na kuma ra zan misali na faɗo kaba sai na zai zuwa kaba ta damu da farko yana kewayawa zuwa bani an ci kace cewa wani ya kawo ta kewaya girman ɗakin nan mai albarka kawai shi ke yasa Allah ya ci mu da aiki a cikin mura bai wada mu da ya samu ya zo mun mu wada mu ne ya samu ba. Na'am, ku ɗan yi haƙuri da Allah, matsalar network ne, za dai mu koma bayan ya a wajen Allah ka so wannan baka kunce a cikin kuri mai girma yanzu girman ɗakin na shi ke na ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Kaga hatta wannan assalamu alaikum din nan baka saka samu ta cikin alqur'ani ba, abu na farko kenan.
wannan assalamu alaikum baka yi saka samu ta cikin alkur'ani ba, farko kenan. Saboda mu sallama a wajenmu addini ne. Sallama a wajenmu addini ne, kuma in an yi ana bada lada. In an yi ana bada lada kuma. Wannan assalamu alaikum gaba ta farko kenan, baka isa ka samu ta cikin alkur'ani ba. Mu je kuma me zaka ce a gaba, tsaya ku ji bayanin da zai. Ina son yin magana akan wannan ja'irin wanda yake tambayar malam ya yi masa suka yanda ake dawafi. To kafin a baka amsar dawafi, kaga wato yana daga cikin dabara na marasa gaskiya. Yanzu me nace masa ja'iri, tambaya yayi, ka kamata yayi ka bashi amsa, amma saboda amsar ta buge su, alamomi sun nuna ba su da ita, to tunda ba su da ita tsaya su sauka daga layin karatu. Na dai tabbata baka girmi wannan ba, amma ka je ce wannan ja'irin saboda tambayar ce tana da zafi. Tsaya mu ji to zai bada amsar tambayar ko shirme zai yi. To ai kai ka karyata hadisin ai. Ka karyata hadisi. Ka karyata hadisi. Domin ni na san ka san hadisin. Na san hadisin. Na san ka san hadisin. Hadisi ne fa kuka ce a cikin Bukhari. Kuka ce inna min shaddi ahlin nari yawmal qiyamati azaban almusawwirun. Mafi tsanancin mutane wanda za a musu azaba ranar tashin kiyama, wanda azabar su tafi tsanani, kuka ce su ne wayanda suke ɗaukan hoto. Kuma kuka ƙara ruwaito wani hadisi a cikin Bukhari har yanzu. Kuka ce la'anallahu al-musawwir wal mutasawwir. Kuka ce Allah ya tsinewa wanda aka ɗauke shi hoto da wanda ya ɗauke hoto. Kuka ce annabi ne ya ce. To kai da ka karyata annabi a ƙofan Kaba, ƙofan masallacin Kaba, kusa da ɗakin Kaba ka karyata Allah, kuma a can ka je kai abin da Allah zai tsine maka albarka. Sannan ka ce wani ne batacce, bayan kai kuma tsinanne ne, annabi ya tsine maka albarka. Ko kai ma baka yarda da wannan magana ba ne, ko kai ma ka karyata wannan hadisi ne. Ka karyata shi tun da gashi nan ma ka je gindin Kaba ka ana ɗaukar ka hoto kana magana, kuma bayan annabi ya tsine maka albarka, ya ce Allah ya tsine maka albarka, kuma aka ce ranar tashin kiyama kai ka fi kowa shiga tsanani azaba, in ji hadisi. To kaga kai ma ka karyata hadisin, amma bari ka ji amsar ka. Wato kamar yadda kuka ji na gaya muku, kaga wannan duk bayanan ba shi da bukatar su, kuma amsa ce tana da wahala, tambaya ce tana da tsanani. To wanda ba shi da hujja haka yake, sai kokarin kada wanda ke masa tambaya jeji ta hanyar kawo wani abu wanda yanzu in ya tashi shi sai ya koma kare kansa a wannan abin da aka kato. Haka waɗanda suke kan bata suke da wannan dabarar. To da haka ba za mu taɓa wannan abin da kai bayani akai ba, ba za mu taɓa shi ba, dan ba shi aka tambaye ka ba. Idan kana so ai wannan topic din sai ka bari kafin ai ma tambaya, sai ka zo ka kafa kyamara sai kai tambaya sai a baka amsa. Amma yanzu amsar da ka bayar za mu hara, da haka duk wancan shirman ba za mu kula ka anan ba, mun fi ka wayo. Mun san yanda ake tattaunawa, mun san yanda kuma shedanu tawagar shedan suke da dabara gurin sauka daga kan topic. Da haka duk wannan abin da kai ba za mu baka amsa ba, koma mu ji wace amsa ka bayar na tambayar da aka yi ma. Koma mu. Annabi ya tsine maka albarka, yace Allah ya tsine maka albarka, kuma aka ce ranar tashin kiyama kai ka fi kowa shiga tsanani azaba, in ji hadisi. To kaga kai ma ka karyata hadisin, amma bari ka ji amsar ka. Kai mahaukacin ina ne? Da za ka samu mutane suna zagayawa, su sa ɗakin ta hannun hagu suna zagayawa, kai ka biyo musu wanwe. Allah ne fa yace fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha 'inda al-mash'ar al-haram wa dhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin
sannan sai ce thumma afidu min haythu afada nas, ku kutsa ku bi ta inda mutane suke biyowa. Ba sanda zaka je baka samu wannan wurin ba, baka samu mutane suna zagayawa ba. To kaga ta inda mutane suke zaba, kai ma lokacin ina ne da zaka bi wanwe? Saboda haka ƙarya ne ka ce wai kai baka ƙaryata hadisi. A gindin Ka'aba, ɗakin Ka'aba ka je ka ƙaryata hadisi. To, kun ga ko sai ya ƙara komawa wannan abin na baya, saboda so yake yi a sauka daga kan tambayar da aka yi masa. To ai mun fi wayo. Da haka yanzu duk abin da kai na surutu za mu yi magana a kansa ba, kan amsar da ka bayar nan za mu tsaya. Tsaya mu ji amsar da ya bayar. Kai mahaukacin ina ne? Ka karyata shi tun da gashi nan ma ka je gindin Ka'aba, ka ana ɗaukar ka hoto kana magana, kuma bayan annabi ya tsine maka albarka, ya ce Allah ya tsine maka albarka, kuma aka ce ranar tashin kiyama kai ka fi kowa shiga tsanani azaba, in ji hadisi. To kaga kai ma ka karyata hadisi. Amma bari ka ji amsar ka. To amsar zai bayar. Kai mahaukacin ina ne? To. Da za ka samu mutane suna zagayawa, su sa ɗakin ta hannun hagu suna zagayawa, kai ka biyo musu wanwe. To, waye sa su mutanen su zagaya ta hannun hagu? Waye sa su? Kawai haka suka ga dama, suka ce kawai to mu kawai tsaya mi yanda muka ga dama. Har yanzu fa tambayar nan fa baka bada amsar ta ba, duk shawagi da kake. Su mutanen nan addinin nasu ne, su ne suke tsarawa kansu daman ga yanda za a yi, ko a'a manzan da Allah yake aikowa ne shine yake tsarawa ya ce ga yanda Allah yake so a yi, ko a'a an kyale mutane ne su yanda suka ga dama. Wanda in a ce Allah ya bar mutane kara zube ba a gaya musu ta inda za su fara ba, to ba su da hujja in wani ya fara ta inda kuma ba su ta wannan ɓangaren suke yi ba, in wani ya zo ya saba su ce ai ya saba. Dan sai ya tambaya ce to ina ne Allah ya ce a fara ta nan, da har zan fara ta wani waje sa'annan ku zo ku yi min tambaya ko ku zarge ni na fara ta wani ɓangare. Su mutanen muke tambaya, dole dai tunda addini ne na Allah, Allah ne zai ce ga ta inda za su fara, farko su fara. Shi yasa har yanzu baka bada wannan amsar ba fa, kai ma ka san baka bayar ba, shi yasa ka fake sai ka yanki jeji dan ka kada mutane jeji a tafi baka amsa a can, sa'annan amsar da ka bayar ta ba daidai ba sai ka ci banza. To ba za ka ci banza ba, ba za kuma mu bi ka can ba. Kace shi mahaukacin ina ne, ta yaya zai ga mutane suna yi ta nan shi ya bi one way? To su mutanen da suke bi ta nan daman su suka ga dama suka zaɓar wa kansu kawai tsaya mu tattara mu bi ta nan dama, ko a'a annabi Muhammadu ne cikin hadisi yace su bi ta nan? Kaga duk mai hankali ya san baka bada amsa ba, kuma duk mai hankali ya san baka da amsa, kuma duk mai hankali ya san ba ku da hujja, batattu ne ku. Tambaya ce simple. In kuma kana so ka ce addinin mutane suna yi ne yanda suka ga dama, to wannan kuma ba cikin addinin musulunci ba. Ka dai zaɓi wani addini, amma na musulunci mutane ba suna yi yanda suka ga dama bane, suna yi ne yanda Allah ya tsara ta hanyar aiko annabi Muhammadu. Ba su suke zaɓar wa kansu ba su ce mu ta nan za mu fara ko ta can za mu fara. Ƙarya ne, wannan babu shi cikin musulunci. Saboda al'aslu fil ibadati at-tawaqquf, asali a cikin bautar Allah shine ka tsaya, kakkai sai an ce kai. Shi yasa in kai ba a ce kai ba, ko wani ya kirkiro ma kai, ba za a karɓa ba. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun ay ghayru maqbulin. Da haka dole al-asl fil ibadati at-tawaqquf, sai kun koma bisa fadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khudu anni manasikakum. Dole ƙarya kuke, amma matukar
ba haka ba to sai kun gaya mana su mutanen da suka fara ta nan inda kake cewa sun fara, wa yace su fara ta nan? Allah ne yace su fara? In Allah ne kawo ayar. In kuma hadisi za ka yi imani da shi to wannan ka fito ka ce kana imani da hadisi, amma matuƙar ba haka ba to ka mayar da addinin Allah ɗan ganin dama, ka mayar da addinin Allah tsarin mutane ba tsarin Allah ba. Su ne suke ganin dama su fara ta inda suka ga dama, shi kuma Allah ya bi su. Abin da kake so ka ce kenan, Allah ne zai bi su in sun zaɓi ta inda za su fara. To kaga nan ka ƙasƙantar da Allah. Allah ba haka bane. Shi Allah shine al'amir, wanda yake bada umarni. An gane, ba wai bayi ne suke umartar Allah ba, a'a Allah ne mai umartar bayi, yace ga yanda za su, kuma ya umarce su ne ta hanyar aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah kuma yayi bayani, shi yasa har yanzu baka bada amsa ba. In kuma kace wannan shine amsar, mutane sun tsara wa kansu ta inda za su fara, to laɓatacce ne kai, kuma ka kaskantar da Allah, kuma ka soki addinin musulunci, ka ce ba shi da tsari, mutane ne suke ganin ga yanda zami, shi kuma Allah ya bi su, ba su ba Allah ta hanyar yanda Allah ya ce su ba. Shi yasa wato tambaya ce simple, amma duk mai hankali ta nan zai san cewa akan bata kuke. Duk mai hankali zai san cewa ba ku da amsa, ƙarya kuke yi, ba addini kuke ba. Allah ya sa mu dace. Tsaya mu ji amsar da ya ci gaba da bayarwa. Ya tsine maka albarka, yace Allah ya tsine maka albarka. Kuma aka ce ranar tashin kiyama kai ka fi kowa shiga tsanani azaba, in ji hadisi. To kaga kai ma ka karyata hadisi. Amma bari ka ji amsar ka. To zai bada amsa. Kai mahaukacin ina ne? To. Da zaka samu mutane suna zagayawa, su sa ɗakin ta hannun hagu suna zagayawa, kai ka biyo musu wanwe. To su waɗannan mutanen muke so, waye sa su zagaya ta nan? Shine fa abin tambaya. Waye sa su mutanen nan su zagaya ta nan? Ko kawai zaɓa suka yi cewa tsaya mu zagaya ta nan? Kaga kenan addinin Allah ya koma ra'ayin mutane kenan. Mutane ne suke zaɓen yanda za su, shi kuma Allah ibi su. In ka tabbatar da wannan cikin addinin musulunci, ka taɓe, ka halaka. ƙarya ne, babu shi a cikin tsarin musulunci. Shine in ma dai ku tuba ku yi imani da hadisan manzon Allah, ko dai ku kama wani addinin. Kaji wai ta yaya ka samu mutane suna zagayawa, wai kai kuma ka bi su, wai ka bi wani waiwai. Amma tsaya mu ji me yake karasa cewa. Shi yasa fa kawai in za ku tuba ku tuba kawai. In za ku tuba ku tuba kawai. Kai mahaukacin ina ne? To. Da zaka samu mutane suna zagayawa, su sa ɗakin ta hannun hagu suna zagayawa, kai ka biyo musu wanwe. Allah ne fa yace فإذا أفدتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. سنسيتي ثم أفيدوا من حيث أفاد الناس. Ku kutsa ku bi ta inda mutane suke biyowa, ba sanda zaka je baka samu wannan wurin ba, baka samu mutane suna zagayawa ba. To kaga ta inda mutane suke zaba, kai mahaukacin ina ne da zaka bi wanwe? Saboda haka ƙarya ne ka ce wai kai baka ƙaryata hadisi. To kaga zai ƙara fita daga topic din. Thumma afidu min haythu afada an-nas. Ko kace ku kutsa ta inda mutane suke kutsawa, ku bi ta inda mutane suke bi. To su mutanen waye ce su bi ta nan? Ai tambayar da aka yi ma ta ina za a fara. Mutanen muke so mu ji, waye yace su bi ta nan? Shine fa har yanzu baka bada amsar ka ba. Tambayar da aka yi ma bakka da amsar ta. Su mutane din da aka ce su bi ta inda mutane suke bi, to mutanen can waye ce su bi ta nan? Thumma afidu min haythu afada an-nas.
ku kutsa ku bi ta inda mutane suke kutsawa. To su mutanen nan da suka kutsa da aka ce a bi ta inda suka bi, su waye sa su bi ta nan? Shine fa tambayar fa kawai. A'a, Allah ne ya ce gashi su fara ta nan. Ku kawo ayar in akwai. Kaga dole fa sai kun bi ta hadisan manzon Allah ne za ku samu wannan amsa. Shi yasa bakka da amsa, shi yasa ka bige da shirme da cin mutunci, amma duk ka gama shirmanka baka bada amsa ba. Sa'annan ai da Allah subhanahu wata'ala yace wa adhin fin nas bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Da Allah yace wa adhin fin nas, da wa Allah yake magana? Da Annabi Muhammad yake. Dan wa adhin, wannan wawun din wawul aqaf ne, mabni ala al fathi, aje shi a gefe. Adhin kuma fi'ili amri ne, fi'ili amri ne mabni na ala sukuni, kuma a ciki akwai fa'il, shi kuma damirun ne mustatirun taqdiruhu anta, wa adhin anta, da Annabi Muhammad ake yi. To kawai manzo Allah ya ce a zo ai aikin hajji ne ba tare da ya koyar da yanda za a yi ba kenan? Wa adhin fin nasi, kawai yace ku zo ku yi aikin hajji ku yanda kuka ga dama, sannan ku faro ku bi ta nan, ku za ku zaɓar wa kanku inda za ku bi. Haka kake cewa manzon Allah yayi? Ina faɗin Allah wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun, yana ina? Haka manzo Allah ya ba al'umma kawai su suka zaɓi ta inda za su biyo. Kaga duk mai hankali ya san shirme kai baka bada amsar ba. Har yanzu zamu ƙara maimaita ma mu komar da kai kan topic. Ta ina za a fara? Ta ina za a fara? Shine abin da zamu ce, ta ina za a fara har yanzu. Da haka zamu buɗe layin waya ku zo ku ba mu amsar ta ina za a fara. Wato tambaya ce wacce ta girgiza su. Shi yasa zaka ga ya buge da fushi. Da fushi yanda ba zai iya bada amsar bane. Shi yasa sai yayi kokari ya kada mu jeji. To ba za mu bi ka jeji ba. Ba za mu bi ka jeji ba. Ai kai ba kai aka saukar wa alqur'anin ba. Aka ce ayi aikin hajji. Manzo Allah aka gayawa. Wa adhin fin nas bil hajji. Adhin kuma fi'li amri ne mabni ala sukuni. والفاعل ضمير مستتر تقديره أنت وأذن أنت بالحج. shi yasa har yanzu ba ku ba mu amsa ba, sai ka koma ka ba da amsar nan. Amma wai kai mahaukacin ina ne? Ga mutane suna bi ta nan, kai wai zaka canza wai ka bu su mutanen waye ce su bi ta nan? Waye ce su bi ta nan? Dole sai ka ba mu amsa, waye ce su bi ta nan? Shine kawai amsar tambayar da aka yi ma muke nema, waye ce su bi ta nan su mutanen? Koma zan sa layin waya, na tabbata ko me kuka sha ba za ku iya kira ba, amma zan fita hakkinku. ƴan ƙato, ƴan tatsini, masu ƙaryar bin alƙur'ani, ku zo ku ba da amsar. Masu ƙaryar bin alƙur'ani, ku zo ku ba da amsar har yanzu. Ta ina za a fara? Ku zo ku ba da amsar. Shi yasa wannan shirme kai baka ba da amsar komai ba, shirme kai kawai. Kuma sai ka so ka yi dabara ta ƴan falsafa, ka kaɗa mu jeji. To za mu bi ka ba, amsar muke so yanzu. Yaya za a yi? Dole ka yi bayani cikin alƙur'ani. Adannas yawa kai ka biyo to kaga kai ma ka ta hadisi. To amma bari ka ji amsar ka. To kai mahaukacin ina ne? Da zaka samu mutane suna zagayawa su sa ɗakin ta hannun hagu suna zagayawa, kai ka biyo musu wanwe. Allah ne fa yace fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha 'inda al-mash'ar al-haram wa dhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Sannan sai ce thumma afidu min haythu afada an-nas.
ku kutsa ku bi ta inda mutane suke biyowa, ba san da zaka je baka samu wannan wurin ba. To su mutanen ta ina suke biyowa, kuma waye sa su biyo ta nan? Waye sa su biyo ta nan? Shine fa abin da muke tambaya kawai. Mutanen nan da kace abi ta inda suke bi, su din waye sa su bi ta nan? Kawai su ne suka sa kansu suka ce a mu bi ta nan. Kaga idan su suka sa kansu suka ce su bi ta nan, to in wani yazo ya bi ta wani waje, bai kamata a zarge shi ba ai. Bai kamata a zarge shi ba in wani yazo ya bi ta wani waje, bai kamata a zarge shi ba. Ai kamar a misali gwamnati kawai ta kyale mutane hanya, bata ce wannan ga hanyarsa ba, bata ce wannan ga hanyarsa ba. Kowa yana da right, tunda an ba abin karazibe, ya bi ta inda ya ga damar bi, tunda ba a yanke an ce ga hanyar da ya kamata abu ba. Ai ko titi ne, me yasa har ake sa wani abu a tsakiya, kuma haka ake sa ma'aikata, duk wanda ya biyo wata hanya ba tasa ba har ake kama shi? Saboda me? Hukuma ta tantance wa kowa hanyarsa. To kaga wannan abin da ta sa na alamar wannan hanya daban, wannan hanya daban, da kuma kamawa da ake yi, wannan ya nuna to tsarin da ce shine nan za a bi. Da haka duk wanda ya bi wata hanya ba ta nan ba, za a ɗau mataki a kansa saboda an tsara. Wato wannan hukuma kenan, amma addinin Allah ne babu tsari ko? Allah bai yi bayanin ta inda za a bu ba ko? Shi babu tsari, amma hukuma, mutane sun fi Allah tsari kenan ko? An ƙala ƙato haka kake cewa ko? To in kai aka ka soki musulunci. Ƙarya ne, ba inda musulunci ya bar abu karazibi. Kuma yanzu hukuma da ba ta tsara ta ware wannan ga hanyarsa ba, wannan ga hanyarsa ba, da ba ta da iko ta kama wanda ya canja hanya ai. Ba ta da iko, ba ta da haƙƙi, dan ba ta tantance ba. Wato hamma mutane sun fi Allah tsari ko ɗan ƙala ƙato? Han mutane sun ma fi Allah tsari ko ɗan ƙala ƙato? Dan tatsi ne, har mutane sun fi Allah tsari ko? Shi bai ce ga ta inda za a fara ba, amma mutane sun tsara ga ta inda za a fara. Shi yasa ƴan tatsi ne, ku bamu wannan amsar. Muna nan ba inda za mu. Muna nan, wani shirme kuma da kai ka tafi can ya tafi wannan la'ana, duk ba za mu bi ka nan ba. Amsan nan da sai kowa ya gane ba ku da amsa, in ma za mu ɗara gaba. Thumma afidu min haythu afada an-nas, ba amsa ka bamu ba. Su mutanen nan wane ne ya ce wa'annan mutanen nan su bi ta wannan hanya? In ba wanda ya ce, to in mutum ya saba ai babu haƙƙi a kama shi, bisa ƙa'ida wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ba mu zamanto masu yin azaba ba har sai mun aiko manzo, haka Allah ya ce cikin Alƙur'ani. To in wani ya saba ya bi ta wata hanya, tunda Allah bai ce ga ta inda za a fara ba, kaga Allah ba zai kama shi ba. Shi yasa har yanzu mun koma, sai kun fito kun ba da amsar nan, ta ina za a fara. Ga number waya nan, ta ina za a fara, ku zo ku janyo aya. Har yanzu muna nan ba inda za mu fa. Muna da wayo ai. Kamar yadda na ce muku, mu ɗaliban usulul fiqh ne, shi yasa duk karatun da muke yi sai ku uwa ba kwa ji, kuma kuna ji sai dai ku turo wawaye ko ku ma ku laɓe, dan naga hashewu ne suka laɓe suna zagi. Ka duba wanda na kawo ran nan, abokin malam Kakisu ne, masters ma suka yi da malam Kakisu fa, shi kuma yanzu doctora yake yi. Na kama shi sai gashi an turo min shi ya laɓe a comment yana zagi na, kuma na sa number waya ya kasa ya kira. Doctora fa yake fa, babban shehu ne da ake gaya min har Maroko yana zuwa. Aka ce min halifan Shehu Ibrahim Inyas har wata alkyabba ya bashi, amma ya laɓe a comment yana zagin alkadawi. Kuma topic ne na ɗauko Jawahirul Ma'ani na karanto. Kuna kallon sanda na zo da shi nan na titsiye shi ya gudu.
to sai ku uwa ba ku ji ba saboda ba ku da amsa, saboda kun san na fi ƙarfin ku yi min wayo. Wallahi duk cikin shegunan ku ko su za su da suka mutu, wallahi na fi ƙarfin su yi min wayo wallahi. Kuma ni ba malami bane, ɗalibin ɗalibai ne, amma na fi ƙarfin wani ƙato ya zo ya min wayo, ya yi min dabara a karatu. Duk inda ya bi sai na haska shi. Shi yasa sai ku uwa ba ku ji ba, sai ku laɓe kuna zagi na a comment, saboda in kuka nuna kun ji to gazawar ku za ta bayyana ga al'umma. Za a gane ba ku da dalili, za a gane ba za ku iya kare kanku ba, ba za ku iya kare aqidar ku ba, sai ku uwa ba ku ji ba. In ka bibiya han masussuka da dan gungu, in ka bibiya suna nan suna kallo na, suna ji na kuma, amma ba su haifu ba haihuwar da za su iya bugowa su ce to ga mu za mu baka amsa. Wane su? Wane su? Za su uwa ba su ji ba, suna ji kuma. Allah ya kyauta. Shi yasa har yanzu baka bada amsa ba. Ga number waya nan nasa ta WhatsApp kawai ake kira, har yanzu baka bada amsa ba. Ka koma ka ba mu amsa. Ta ina za a fara? Kai mahaukacin ina ne? To. Da zaka samu mutane suna zagayawa su sa ɗakin ta hannun hagu suna zagayawa, kai ka biyo musu wanwe. Allah ne fa yace فإذا أفدتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. سنسيتي ثم أفيدوا من حيث أفاد الناس. ku kutsa ku bi ta inda mutane suke biyowa, ba sanda zaka je baka samu wannan wurin ba, baka samu mutane suna zagayawa ba. To kaga ta inda mutane suke zaba, kai mahaukacin ina ne da zaka bi wanwe? Kai har yanzu baka bada amsa ba. Su mutanen nan waye sa su zagaya ta nan? Shine tambayar. Idan Allah ne zo ka janyo aya alqur'ani, in kuma kana so ka ce addinin ba shi da tsari, har hukuma ta Najeriya ma ta fi addinin tsari, to wannan kafirci kake zalla. Ko dai kai imani da hadisan manzon Allah su ma bayani, ko dai ka kafircewa hadisan manzon Allah ka kafirta kuma ka ce babu tsari addinin. Allah bai yi bayani ta hanyar aiko manzon Allah yaya za a yi ba, kawai ya ban mutane ne su yanda suka ga dama. Wannan kafirci ne zalla kuma. Shi yasa to har yanzu dai ba ku ba da amsa ba. Hukuma ma har ta zamanto tana da tsari, ta ce ga inda za a bi, kada abu ta nan, su ma jama'a su gamsu hukuma ta sa doka ba a bi ta nan. Hukuma kenan fa ta duniya. Addinin Allah ya fi kowane abu tsari wallahi. Addinin Allah ya fi kowace hukuma tsari. Tsarin Allah ya fi tsarin kowa, saboda tsarin Allah cikakke ne, babu tawaya a cikin tsarin Allah ta wata fuska daga cikin fuskokai. Amma duk wani tsari in ba na Allah bane, sai kaga naƙasu, sai kaga tawaya, sai kaga rashin dacewa. To yanzu tsarin Allah ne kake suka, shi ba a cike yake ba. Allah ya bar mutane kara zube, su yanda suka ga dama, su bi ta inda suka ga dama bi, duk ba ai bayani ba. To kaga idan haka ne, in wani ya zo ya bi ta wani waje, kenan Allah ba shi da hujjar kama wancan kenan. Saboda ka'idar Allah, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, shine Allah ya samu dace. Ga kunan na tabbata zagi na kuke ta yi a comment, amma ni ba zagi na ce ku ba wallahi, kawai zuwa za ku yi dai ku bada amsa. Zuwa za ku yi ku bada amsa. Na ga ba wanda ya kira. Idan ba ai ba sa nuna sun ji ai. Inda zage-zage nake yi, da yanzu kaga suna ta kira. Inda zage-zage nake, da yanzu kaga sun kafe ni. Inda zage-zage nake, inda hayaniya nake, da yanzu kaga sun nuna sun sani. To amma saboda ba hayaniya bane, tsantsar karatu ake yi. Tsantsar karatu ake yi. Zo ku bada amsa. Ba inda za a je, amsar ake so. Ta ina ne za a fara? Ko Allah bai yi bayani ba? Ba tsari kenan.
to idan babu tsari kowa ya fara ta inda ya ga damar farawa kenan shine mana eh shi yasa dai har yanzu muna nan har yanzu, in kuma ba haka ba to zan tashi. In ka bibiya su dan gungu suna nan suna sauraro na jan biro nake maganin dakikin yaro, kai kira ka gani, sai dai ku zauna a comment ku ta zagi na. Jan biro nake maganin dakikin yaro, ku zo ku ba da amsa. In kuma Allah bai yi tsari ba ku kafirta. In Allah bai yi tsari ba ku kafirta. Kaga kenan gwamnatin garin ku tafi addinin Allah tsari, to kaga wannan ka zama kafiri ta nan, wanda babu tsari cikakke, allazi la naqasa fihi biwajhin min alwujuh, in banda tsarin Allah. Yasa har yanzu muna nan muna jira, muna nan muna jira ku zo ku bada amsa. Ni har yanzu ban ga dan kala ƙato wanda zai iya wannan, zai iya shahada ya tunkaro ni ba. Har yanzu an rasa dan kala ƙato. Na san suna nan suna ta zage-zage, ni ban fiye duba zagi ba, amma duk wanda yayi zagi da Allah ku sa masa number kira ga ta nan. Da Allah duk wanda yayi zagi ko yayi surutu ku maimaita masa number kira kawai, kar ku tanka shi, kar ku yi zagi. Dan in aka koma fannin tashanci to gaskiya mu ba mu da kasuwa anan, kuma ba mu da farin jini anan, kuma ba mu da karatu anan fannin zage-zage da hayaniya. Amma fannin karatu shine muke da dan ido ko ba yawa, kuma mun fi karfin wani gardi yayi mana wayo. Shi yasa duk ka gama surutun ka baka bada amsa ba. Wai shi mahaukacin ina ne, ya ga mutane suna bi, wai ta nan wai zai ruwa. To su mutanen waye ce su bi ta nan? Waye ce su bi ta nan? Shine abin da muke tambaya, waye ce su bi ta nan su? Ba Allah ne ce su bi, wato su ne suka ga dama suka tsara wa kansu ga ta inda zamu bi. Kana faɗin haka ka zama kafiri. In kuma kace zaka ba da amsa to zaka yi imani da hadisan manzon Allah kenan. Tambaya ce mai sauki wallahi, da Allah in ba za ku bugo ba fa zan tashi fa, ƴan ƙala ƙato, ƴan tatsi ne, dangin ɗan gungu, masussuka kana ina ne, zan tashi fa. Shi yasa ai jiya ko shekaran jiya ne ana cewa to wallahi alama hauka da rashin hankali ya tabbata, rukunai na hauka sun tabbata akan masussuka. Wai har da cewa na sa dokar ta ɓaci, in ba mahaukaci ba waye zai yi wannan surutu? To Allah babu mai bin ƙala ƙato wallahi sai mahaukaci, ko da kaga ya sa kaya wallahi mahaukaci ne. Shi yasa da Allah in ba za ku yi kira ba zan tashi fa, zan tashi. In ba za ku yi kira ba ƴan tatsina zan tashi fa, kawai amsa za ku bayar. Wallahi in kuka zo shiru zan yi ma, kawai in ji za ku ba da amsar tambayar da aka yi muku, ta ina za a fara. In ko Allah bai yi wa mutane bayani inda za su fara ba to addinin ba shi da tsari kenan. Zan tashi fa, zan tashi. Zan tashi, zan tashi fa. To ƴan tatsina zan tashi, ƴan tatsina zan tashi fa, zan tashi ƴan tatsini. ƴan tatsina zan tashi ƴan tatsini.
'yan tatsina zan tashi fa. To ina ganin fa zan tashi 'yan tatsina tunda dai kun kasa kira. Ya mu gani. To ga wani ya ce karanto number wayar da za a yi kira. To ga number wayar nan, amma ta WhatsApp ake kira. 070 ka sa 070, na ma rubuta ta anan, amma tunda ka ce a karanto zan karanto. 070 68 guda biyu, 070 68 98 88. Ga wani nan ma ya rubuta ma. Za mu gani ko dai wannan shi ma shi ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya sani ni da zama shi. Akaramakallahu, ya gida, ya ibada, ya wajen. Alhamdulillah malam. Malam Abdullahi ya gida. Sunana DSP Abdullahi. Masha Allah. Ai na dade ina binka, kuma na dade ina da number ka tana cikin waya na sosai. Na dade ina da binka. Masha Allah, ya aiki mai gida. Lafiya lau, kawai na kira maka fata alheri ne kuma musafir da zumunci. Wallahi na gode, kuma zan yi saving din number ka insha Allah. To Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Amin. Allah ya karfafe ku, Allah ya karfafe ku. Amin mai gida, na gode. Yawa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ga mu nan muna jira fa. Ga number nan an ta rubuta masa me wannan, za mu baka dama. Da zan tashi, amma saboda kai na zauna ba zan tashi ba. Saboda kai ba zan tashi ba. Saboda kai ba zan tashi ba. Ba zan tashi ba saboda kai. Saboda kai ba zan tashi ba. Ina jiran ka. Ina jira ka bugu, saboda kai ba zan tashi ba. Ina nan. Ina nan, saboda kai ba zan tashi ba. Ina nan. Ina nan fa, ina jiran ka. Kun sa masa number kiran? Dan ana yi ne saboda jama'a. Ana yi ne saboda jama'a. Saboda jama'a ake yi don su gane gaskiya. Da Allah ku zo ku ba da amsa, muna nan ba inda za mu. Amsan nan dai za ku bayar. Har yanzu fa ba su kira ba fa. Har yanzu ba su kira ba fa. In ka bibiya kuma suna nan suna zage-zage, har yanzu fa ba ku kira ba fa. Allah kun rubuta wani wanda yake mu ya sa number sa za mu kiransa wallahi. Ka rubuta number ka kai da kake cewa wannan, wallahi mu za mu dau waya mu kiran ka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana dan uwa? Kana magana da Suleiman Usman ne daga Bauchi. To malam Suleiman Usman, barka da zuwa daga Bauchi, muna jin ka. Gaisuwa ne dama da kuma fatan alkhairi. Allah ya tabbatar da ku akan daidai. Allah imani. Da kuma sanya muku lafiya cikin wannan aikin, kuma ya kare mu daga dukkan wani sharrin wanda suke so su yi farautan aqidan mutane.
amin. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tabbatar da ku akan wannan aiki. Allah ya albarka, Allah ya albarka, Allah ya albarka. Ka iya Mun gode, mun gode. amin malam Usman. Amin. Jazakumullahu Assalamu alaikum. alaikum assalam wa rahmatullah. Kai malam Usman ka iya addu'a. Ikhlasi ai ba addu'a mafi tsada wallahi sama da wannan. Muna jira ku zo ku bada amsa. Ku zo ku bada amsa muna jira. Ga wani nan Dr. Imamuddin. Naga uwa yayi kira to ban sani ba. Da Allah duk wanda ma ya kasa ya wannan mu ya sa number wallahi za mu kiransa. Ka sa number ni zan kiran ka ma. In baka san yanda ake kira ba kai ka sa number. Ni zan yi kiran ka. Zan yi kiran ka ne kai ka sa number. Ka sa number ni zan kiran ka in ma kai ba ka iya kira ba. Kaga to wannan yanzu dan Allah wallahi na tabbata akwai dan tatsina anan wallahi nayi imani akwai dan kalakatu anan wallahi nayi imani akwai yaron dan gungu anan wallahi nayi imani akwai dalibin masussuka anan wallahi akwai amma kaga duk sun kasa kira su ma shugabannin nasu sun kasa kira to yanzu kai mahaukaci ne sai an ce ma waɗannan akan bata suke mutumin da ba zai iya kara aqidarsa ba a gaban halittar Allah mutum to yaya zai je wa Allah mahalici da wannan aqidar a gaban halittar Allah ma ba zai iya kare ta ba ballantana a gaban Allah ai tun daga nan in baka tuba ba to wallahi Allah azaba zai ma kuma bakka da hujja a gaban Allah da zaka bayar saboda a gaban bawan Allah ma ka kasa kare kanka kuma wallahi sai Allah ya yi tambaya wallahi sai Allah ya yi tambaya shi yasa in ba za ku iya bugowa ba na tashi zan ba ku minti 2-3 zan tashi ba bugowa za ku iya ba ni dama na sani haba da Allah kai in ni na samu wannan garabasar wallahi da tunin na bugo na tsiye me shi wallahi da tunin na bugo na tsiye me shi ya zauna to ga wani nan yana nuna cewa kamar ya sa number waya ya in sauri in kiransa ga wani yana nuna ya sa number waya na ga wani yana nuna ya sa number waya ya in sauri ne kiranka amma kada fa ka sa number waya kai ba din nasu bane ga ta nan 59 amma ta WhatsApp ake kira ta WhatsApp zan kiranka 271 zan yi kiranka to ga wani nan na'am sallama Assalamu alaikum. wa alaikum assalam barka dai Kana yi barka da wannan lokaci a aiki. to wallahi alhamdulillah ya wajen an yi sallah lafiya Alhamdulillah ta'ala wallahi na kira ka yi da mun na gaishe ka ne ma barka da sallah. to nagode jazakumullahu khairan Ina mai fatan alkhairi ina ƙara mana addu'a ubangiji Allah ya ɗauke mu akan dubu. Allah yi mana haka dan uwa Allah yi mana samu da shirka da dubu. amin Allah yi mana haka dan uwa Allah yi mana haka Allah ya saka. amin jazakumullahu khairan to ba matsala ni ke da godiya tsaya mu gani ga wancan ga wancan zan kiransa to gashi nan wanda ya sa number sa ga wanda ya sa number sa
ga ka kai nake kira, ya ce a yi kiransa, ga ka kai nake kira yanzu nan ka daga kun ga lambarsa. A shafa yake wancan, gashi kun ga lambarsa, shi nake kira. To gashi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am. Lafiya. Ya gida, ya wajen, kai ne ka sa numbar ka anan ko kace ai kiranka? A shafa Huzaifa. Wallahi na sa ne kawai, na muku fata alkhairi ne. Kuma kai muna neman wa'ansu. Allah ubangiji ya ce maka. To amin amin amin, mun gode. Allah ya kare ku daga sharrin makiya. Amin, nagode wallahi, jazakumullahu khairan. Har ina murna cewa na samu customer da zan ba magani. Wallahi ahlus sunna ne cikakke. To Allah ya saka da alkhairi, jazakumullahu. Muna tare da ku insha Allah. Amin, nagode. To duk sun gudu ne ashe, sai suka ba yan sa albarka a ciki. To in tatsina ina ganin zan tafi. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.